Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Al-Jaweer TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Ana tsaka da dambarwar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Davido. Yanzu haka Shiek Murtala ya sake zazzafan martani. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, Shiek Murtala na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ko kuma in ce sahun gaba wanda yake murtani kan abubuwan da ke faruwa a arewa na rashin tsaro. Inda Shiek Murtala duk karatunsa sai ya jan hankali, sannan ya tono wasu abubuwan wanda jama'a da dama ba su sani ba ko kuma ya shige masu duhu, inda yake magana akan rashin tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya kamar Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi. Inda yanzu haka kun san irin dambarduwar da take faruwa tsakanin mawaki Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma Davido. Inda Davidon aka gayyace shi domin yin waka a wani wajen babban taro na World Cup, inda za a fara World Cup, inda babban abin da mawaki Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya ji haushi akan Davido abin da yi shine irin tozarta Najeriya da yi, inda Davido ya shiga ta musamman domin nuna wa duniya cewa arewa fa akwai matsala, ko kuma in ce Najeriya akwai matsala, irin rashin tsaron da ake fama da shi. Domin kuwa yaran da aka kama kowannen su sai da ya rubuta sunansa a jikin rigarsa, sannan a bayan rigarsa ya yi dogon rubutu shi ma, inda ke nuni da cewa akwai matsala a arewa. Sai dai a yanzu Shiek Murtala ya sake zazzafan martani kan abubuwan da ke faruwa a arewa, sannan ya murtani. Bara kuma ku ji irin martanin na Shiek Murtala da muke dauke da shi. Don wallahi in wani yana yabon wani barawo sai ka rance da Allah gara ma Rarara da shi. Don shi Rarara bai fito da siga addini ba. Don shi Rarara kawai abin da ya fito yana yi, yanzu ka kira shi kace mai wannan abin da kai ya saba ma Allah, zai ce akarabaka Allah to ayi muna addu'a Allah ya malumi. Yanzu in an haka ma wani ya taba mashin bakin masallacin ga in ba Allah bai kare mai kwana ba sai kun ga bai moci. Amma kuma wani ya sace naira biliyan 100 ya taho ya yi masallacin da hanti ya ba liman kujera umra, sai ka ji dai ana wada wallahi ba mai so addini iri ne. Na rance da Allah duk Najeriya ka gine su da masallatayya, in dai haramun ta Allah bai baka lada ko kwara. Wahalar banza kai da ka dauki dukiyar da kai yo sata ka taimaki addini bai da bambanci wallahi da wani ya watsa ma kwata, wani ya baka fitsari ya ce ma ga fitsari ka wanki. Tana wankuwa? Amma irin waɗannan bayanan ba a so su, kuma su an bayanan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tsarki na bai karɓa sai abu mai tsarki. Don haka duk abin da ba na halal ba wahalar banza ta. Kuna fahimta? Don haka dai Allah madaukaki yake cewa la nuridu minkum jaza'an, abinda mun kai muku ba mu nufin wani sakamako, wala shukura ko godiya ba mu son koyi muna. In kayi godiya wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku alkhairi ko wai mukafa, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Idan ku samu abinda za ku yi mukafa ba ku mai addu'a. In ya baka wani abu ka ce Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya kamata ku lura. Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya hana halanniya, leke, zuwa nan bara, bambadanci, kwaram, Annabi ya hana. Amma abinda an ka isko ka an ka baka, wannan kana da iko na ka karba, baka roƙa ba, baka sa ranka ba, an ka kai ma kana da iko na ka karba, sai in akwai kaskanci cikin karbat. Menene kaskanci cikin karbat? Ya zama basuwar ta cin hanci da wani babban barawo na yana son ya baka na don ya rufe bakinka game da zaluncin da ya kai, ko a karɓarka za ta zama illa gare ka, to wannan babu wanda ya ce ka zubar maka mutunci. Amma dukiyar da an ka baka, haka manzo Allah ya ce ma Umar, dukiyar da an ka baka baka leƙa ba, baka yi bambadanci ba, amma tsakaninku da Allah haka ake yi yanzu ma sai ka yi mamaki wai da ɗalibai ilimi da bambaɗawa yaya za ka yi ka bambanta. Don wallahi in wani yana yabon wani ɓarawo sai ka rance da Allah gara ma Rarara da shi. Don shi Rarara bai fito da siga addini ba. Don shi Rarara kawai abin da ya fito yana yi, yanzu ka kira shi kace mai wannan abin da kai ya saba ma Allah, zai ce akarabaka Allah to ayi muna addu'a Allah ma'ana ya san abin da yake saban Allah na. Amma mutum zai fakewa da addini ya bibi azzalumi barawo. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ko farfesun mutane kake yi Najeriya, in dai kana bada kuɗi sai an samu masu kare ka.
ya zama yare jarirai kaka yankawa kana farfesu amma kuma kana raba kuɗi, wallahi sai an samu a ce fahimtar ka abba ai wallahi abinda ake ma fahimtar bata dace ba. Fir'auna na zamanin Annabi Musa inda zai taho yanzu ya raba kuɗi, wallahi sai an samu waɗanda za su yin daga wurin kare shi. Muna da matsala ko ba matsala? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗi yace innal mas'alata kaddun yakuddu biha rajul waja. Roƙo da kuke gani miki na da mutum kawa huska ce miki da shi, wallahi kamar kana ɗauka kana yakuta huska ta, kuma duk wanda ka ga ya tafi yayi bara yayi bambadanci to ko ya samu wani abu gaugawa ɗaya yayi, wallahi ko bai yi bambadanci ba ko bai yi bara ba wannan arzikin sai ya zo mai bisa ga ka'ida wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta da ka gagi a bayan ƙasa ko wani iri na sai face arzikin ta yana wurin Allah. Arzikin ka na Allah ya rubuta, ko a so ko ka a so sai arzikin ya zo gare ka, amma rashin hankulinka da rashin dogara ka ga Allah shi yasa ka je ka kaskantar da kanka ka tozartar da kanka wurin wanda kai ka san matsayinka da shi ba guda bane. Don wallahi duk wanda ya ba alqur'ani ya bashi sunna ya gama ya mai duk ni'imar da aka yi, to amma dole sai ka yi taka tsantsan don ka kare kima da mutunci. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon musulunci bashi in ana bin mutum manzo Allah bai mai sallah, in ya zo sai ya ce hal ala sahibukum dain, ana bin dan uwanku bashi ya ce ana bi, sai manzo Allah ce sallu ala sahib, ku yi sallah ga dan uwanku. Sai daga baya Annabi ya bada sanarwar da har yanzu an kasa mai kuɗin da zai bashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka bi bashi yan mutu ana bi na bashi a zo wuri na in biya, in ya bar dukiya a raba ma iyali ne. Wato mafi karimcin masu karimci kenan. Allah ya sa mu gane. A ina muke? Don haka dai manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane afshu salama, ku watsa sallama. Ka gane shi yayi huskar shanu, wai ba ku shiri ko a'a kungiyar ku daban tasu daban ko abin a'a yi mai sallama ko bai amsa ba mala'iku sun amsa. Kuna fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi sahihi, annabi ya ce la tadkhulul jannata hatta tuminu wala tuminu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai an yi imani. Aljanna ta masu imani ta. To kaga akwai buƙatar mu san yaya imanin ga ka tabbata don mu samu shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku bai imani da Allah cikakken imani ba hatta tahabu sai kun so juna. Amma kuna kiyayya da juna, musulmi na dan uwanka ahlus sunna, amma ka yi son kafiri wanda bai dibin alƙibla guda da kai sama da shi, saboda ni saboda kila sabanin fahimta ko wani abu. Annabi ya ce to la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Sai manzo Allah ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku son in sanar sheku wani abu wanda in kun aikata shi za ku so juna. Kamar sahabbai sun ce manzo Allah muna so, sai manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Kana gani ne yana ɗauke wasu ka ce assalamu alaikum rahmatullah, ya yi can ka kama hannu ne ka bashi ko musafa. Ahli sunna wal jama'a kenan. Wane mu da'ama ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku sallah da daddare mutane suna bacci. In kun yi haka me zai faru gare ku? Sai manzo Allah ya ce tadkhulul jannata bi salamin, sai ku shiga aljanna cikin aminci. Ashe ga dafa'i ga wurdi ga lazimi na shiga aljanna. Mina na ka watsa sallama tsakanin yan uwanka, ka ciyar da abinci, ka yi kokari ka dibi wanda ka siya zarahi, ka dibi wanda ka siya dama, don ana ma dama ta Allah yayi. Yau in Allah ya ga dama sai ya amshi dama, don ya amshe ta ga wasu kahin ta zo gare ka. To ka yi amfani da damar ka kahin ta kurce ma kowa akai. Wallahi in kai na yau gobe ba kai na ba, yar damar da aka gare ka ta sa farin ciki cikin wasu bayin Allah, samu su farin ciki. Akwai mutanen da in ka kira wani, kila wani dan jari ne dan karami na, in ka dunguna mai wani abu ya kara cikin jarin, ka sa mai farin ciki, ka sa mai iyali ne farin ciki, karshen ta kila dannan ya tashi. Amma mafi yawan mu ba haka muke ba. Mafi yawan mu ba za a taimaki mutum ba sai an ga ya zama wani asa a gabara, an ga ya shiga wani hali. Sai ka ji an to masallaci ana waɗanda Allah muna son a taimaka, ai kun tona mai asiri. Inda gaske muka sunnan mu'amalan mu yau da gobe, mun ga yana da jari, jarin ya kare ko mun fahimci akwai wata matsala, to sai mu yi sikirinin tsakanin mu, sai mu ga wani yana da dama, wani yana da zarafi, wani yana da kaza, sai mu yi mitin tsakanin mu zo to kai wani kana da damar da zaka bada kaza, kai wani ba da miliyan guda, wani ba da 500, wani ba da 100, to kai 50 zaka bai. Sai mu haɗa mai jari tsakaninku da Allah. Yanzu ahlus sunna wal jama'a dan uwanku kun fahimci jari ne ya kare, masallacinku kun haɗa mai jari an tokara shi, ba ku ƙara masa sunna ƙarfi ba. Amma yana gani kuna cin manya-manyan kuɗaɗe kuma shi yana cikin bala'i, sai ya fahimci kamar sunnar ta koya muku ruwa.
akwai matsala ko ba matsala? To muna roƙon Allah ya sa mu gane. Abu na ƙarshe da zani shine in ƙara kiran ku cewa ku sa wannan ƙasa cikin addu'a, musamman jami'an tsaro. Abubuwan tsaro suna ƙara rikicewa a ƙasan nan, musamman mutanen da suke zaune ƙauyuka. Ku bar sauraron masu cewa an samu tsaro. Magana an samu tsaro labari na, wanda ya ce ma an samu tsaro ya shiga garuru wanda a waɗannan arewacin Najeriya ya ga halin da ake ciki. Kuma tsakani da Allah jami'an tsaro suna ƙoƙari. In ba ku manta ba, jiya na wasu jami'an tsaro a cikin Zamfara hanyar Anka sun ka taka bom, sun ka ga in ka dawa da bom din yayi musu yan ta'adda sun ka samu su bom. Ashe dole a canza tsarin yadda ake yakin yan ta'adda. Dole a bar hudin za a tafi wuri kaza, a yi musu dira ta bagatak, babu sani babu tsammani, a faɗa musu cikin lokacin da ba su zato. Kuma don Allah yanzu waɗannan yan ta'adda bai kamata a zagaye dazuzzukan ba. Kamata a ce da dajin Sokoto da Zamfara da Katsina da ne su da sojoji a ba da sanarwa cewa duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito. Duk wanda bai hito ba har kadanganin da a cikin wurin a kone shi. A ka'ida ta addinin musulunci ana hasarar wasu don wasu su rayu, amma ya za a yi wasu tsirarun mutane jahilai da ba su ko iya rubutawa ko karantawa, wai a zo ana nuna muku wai sai a hankali sun gagare. Duk wanda bai iyawa ya aji kujera. Magana wani, kun san akwai jahilai cikin shugabanni, don duk wanda ka jana cewa wannan matsala Allah ɗaya ka iya kare ta, to ai babu abin da ba Allah ka yi ne ba. Don yanzu in ka ɗauki yuƙa ka kashe mutum baka ce muna Allah ɗaya ka iya kashe rai, a sai mu ce kai ka kashe shi. Ƙa'ida ta wato abin da yasa saboda mafi yawan shugabanni ba su bambancewa tsakanin ƙaddara shar'iyya da ƙaddara kauniya. Kuna fahimta? In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hita tare da sahabbai ya rika makami su hita su tunkari abokan adawa, to babu dalilin kuma da za a ba ku mukamai a harkar tsaro ku zo kuna yi muna yawo da hankali kuna cewa wai matsalar Allah ɗaya ka iya kare ta. Ba wanda ka iya kare kowace matsala sai Allah. Addu'a akai kuma a ɗauki makami a zo a yi abin da ya dace. Wallahi misalin ka cewa ai dai ayi addu'a, ko an yi addu'a sai an rika sababi. Kamar in buɗe ruhin masallacin gana wallahi a ce mallan hada manata in ce ai Allah ka tsarewa, Allah bai tsarewa sai ruwa sun taho. Saboda ni, saboda ban yi riko da sababi ba. Yan ta'adda a bi su maboyar su, a kamo su, a yi musu hukunci kuma bayyane. Shassa na ce muku duk yan ta'addar da jami'an tsaro ka kama yana cikin abin da ka discourage din jami'an tsaro. In sun kama yan ta'adda ana yi musu hukunci. Wasu manyan banza annan sai su kewaya su ce a sake su. Don Allah ka tafi yanzu tare da tawaga ta jami'an tsaro, kun tafi ku 50 an kashe 30, kun kama yan ta'adda 10, jibi wani katon banza ya sa an sake su, gobe zai tura ka ta yi. Ba za ka tafi ba. Saboda haka dole a tashi a yi abin da ya dace. Na faɗa muku babu maganin ɗan siyasa in ba rijista ba. Ku ɗauki mutum sararin samaniya, babu ruwanku da jam'iyyar da yake. Abin da za ku aunawa ya yi wani abu cikin harkar tsaro. Kun san na sha ba da misali, in zan ba da misali ina ba da misali da Sokoto. Don wallahi duk wanda yadda abin da ka gudana Sokoto ya san ruhin ɗuwan 'yan bori na akai. Dan ba yadda za a yi yanzu Isa da sabon birnin haraji wasu dan liturji ka azama mutane. Ka tahira ba ka ga abin da sun kai jiya nama, sun ka zo sun kawa mutane kashi na da gangan, sun haka shi mutane sun ka tai haka suka bi local government ba Sokoto ba, haka suka yi Zamfara, haka suka yi Katsina, haka suka yi Neja, haka suka yi duk sauran jihohi haka suka yi. To amma yanzu abin mamaki wai sai kaga gwamna ya taho ya gyara randa a bawul, an sa wuta ana balli, wai gwamna yayi abin da ya dace. Tsakaninku da Allah yanzu don Allah ana zuwa a ce mutumin Isa ko mutumin sabon birni a ce mai wai gwamnati ta yi abin da ya dace. Mutumin da uwaye ne yana can duruwan da aka yi, sauransu ga rana suke, ga hili suke, ana yi musu ruwan sama, amma ana nan wasu sun kewaye gwamna suna mai maganganu cewa tare da kai ake kaza. To in dai ma kowa bai yi komi ba, akwai mai yin komi ko babu? Akwai mai yin komi ba ko babu? Wai duk mai ganin babu mai iyawa da shi, wallahi Allah yana iya da kowane azzalumi. Allah da ya kare Fir'auna, ballantana wai ka samu wasu don abin da zai zama abin mamaki. Yanzu mutanen da a cikin wannan halin wai shi haka ganin an sa yan social media, mu wallahi duk abin da aka yi gwamnati uwayen wasu wannan can hannun yan ta'adda. Shi yasa muka ta roƙo Allah wannan gwamnati, Allah muna roƙonka Allah ka sa su yi maganin yan ta'adda. Ya Allah ka ba su nasara su yi maganin yan ta'adda. Allah in ba su yi maganin yan ta'adda, Allah kaka kai mana su 207. Allah ka yi sararin samaniya da gwamnatin Bola Tinubu haka sheta. Allah kaka ma kai shi sannan ya ida dingirewa haka nan Allah ka yi wa'azi da shi. Allah ka yi wa da kawwa Sani Abacha. Allah shi mai rahama. Allah ka sa ana shirye-shirye an yi koli ana dibin cewa sai an karya ko babu gaba ko da sahiya kai ya dingire. Allah yana iya ko haka ko bai iyawa. Ya Allah duk wanda adda mukami ko cikin harkar tsaro ko cikin jami'an tsaro, Allah kowane na yake zagon kasa ga wannan harka, Allah ka tona mai asiri. In kujera a gare Allah ka kare ta. Allah duk gwamnan da yake wani abu cikin tsaro Allah ka kare shi. Allah duk mai bai kujera kowane na Allah ka sani cikin ilimin ka na gaibi
ka san wanda adda mugun nuhi Allah ka taba shi Allah in yana bisa Allah ka karike shi ku yi ta addu'a irin wannan addu'a miyagu abbasu su kar ku damu da yan naira ta Allah samu lamai ai bai kamata ba to bai kamata ba ni za kai yau inda wani dan adam na iya zage rayuwar wani dan adam da Murtala asa da bai rayuwa saboda duk wani makiri makidadde ba abin da suka so in ba su ga bayan Murtala asa da ba amma shi ko ka'idar da Allah ya ba su wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. To wannan kenan kun dai ji irin furucin Sheikh Murtala Bello Asada da zazzafan murtanin nasa kan abin da ke faruwa a arewa. Shin me za ku ce akan wannan furucin nasa? Sannan kuma da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Davido wane ya fi kishin arewa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Da wannan muke addar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da ake yi arewa. Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karin ku na farko shigowa wannan channel din tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.